almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu Alzirki Abizabullah da suke yankin Fambeguwa, wanda ya hada da Jos, Adamawa, Taraba, Yola da kuma Jalingo da Lafiya da yankin Saminaka da sauransu, suke tafiyar tattakin yomul arba'in a nan, wanda aka ɗauko tun daga garin Fambeguwa aka fito daga masauki na farko inda aka tsaya aka huta a garin Zuntu kenan. Yanzu kuma an ci gaba da tafiyan kamar yadda kuke kallo, bayan an huta da a ci abinci, an dan taba abin da aka taba, yanzu an ci gaba da tafiyan sha Allah. Dubbunan Husainawa maza da mata kenan kuke iya kallon su a cikin wannan bidiyo da muke ɗauka muku na kai tsaye, wanda suka fito suna nuna jajantawarsu da alhininsu da abin da ya samu jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a filin Karbala, Imam Husaini, wanda aka ja iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kafa, babu takalma ba komai, har zuwa ga fadan Yazidu. Aka yi ta tafiya da su wurare daban-daban. Wannan bidiyo da kuke kallo bidiyo ne kashi na biyu, wanda an yi na farko kafin a zo zangon hutawa. Yanzu kuma an ci gaba da takawa bayan an zo garin Zuntu, an yi karon farko, yanzu kuma an hau sahu an ci gaba da karo na biyu.
shi aka yanka. Labbaik Imam Hussein, labbaik Imam Hussein. Labbaik Imam Hussein, labbaik Imam Hussein. Labbaik Imam Hussein, labbaik Imam Hussein. Kama mun fito. mutum zai dawo. Kai Musa! Dubin dubatan yan uwa almajirai Sheikh Ibrahim Yakubu Azazzaki kenan suke ci gaba da wucewa na wannan yankin Fambeguwa kamar yadda kuke kallo.